ló tẹ̀ sọ pé yìí tó jọba wọn jẹ. Olùdàbò. Báwo ni dọ̀bálẹ̀? Nawa ake sai da dabarar tura shi kasuwa a duk yanzu. Dabala kasaniya. Gaisuwa ne za ka yi na Yorubawa. Doya da manja. Ina zuwa gwiwata. Dan Allah dan Annabi ku ba shi yarinyan nan. Ba za mu baka ba. Wallahi shekara ta 40 da ubansa. Kuma ya Rugun tsini nuna wa juna yatsa. Mambo. Kafin mu ce ki gurbana gaban ku. Sai ku gaya masa ba za mu ba ku ba. Makuniyar soyayya. Doya da manja. Solfi za ni. A solfi za a yi? To bismillah. Kai dariya mana balarabe ka. Bambancin ra'ayi da ke ci a tsakanin al'adu a cikin ƙayataccen fim ɗin na irinsa na farko. Doya da manja shirin kamfanin MJ Video Palace. Ọkàn rẹ balẹ̀ lọ ní sùúrù. Akwai wata yarinya kyakkyawa ta maka lemu. Uban ta ba karami ko da wani babba ne Captain Douglas. Doya da manja akwai lakatar hanci a tsakanin mabambantan al'adu. Ni gaba ɗaya harkar Bahaushe ba na so kawai. Kai sai biyar. Ni sai biyar. Ba ruwa na da wata Bahaushe. To ashe ba ruwan garin nake nan. Wa? Ka ta gwata ka. Harkar magana kwaila Ko ba kwaila wace amma dai ba wuya ce ko. Doya da manja. Ẹ máa rí nǹkan tẹ́ tó máa ṣẹlẹ̀. láìsẹ̀ pé igi ló jókòó sí yáàrin. San ga yadda za a yi rigimar nan, na san dai ba za ku daura ma kanku aure ba. Siri ne na farko da Yarubawa ne gaskiya suke yin wasan fim a tare da 'yan uwansu Hausawa. Gẹ́gẹ́ ló ṣe wà lọ́dọ̀ ẹbí àwọn ìyá ìyàwó àti ẹbí àwọn ọkọ máa fẹsẹ̀ rájọ́ ń sìn. Doya da manja. Tun da mu baki ne ko ki dan shiga mota ki raka mu mana. Kí lẹ sọ? Ọlọ́run ò ní jẹ́. Doya da manja. Doya da manja. Baba na. Nazir Adam Salihi ya tsara labarin Doya da manja. Ya rabi. Ce an baka sin asima ka ki karo. No. Dan sandan Najeriya yanzu ba. Wanda ya shirya Umar Mai Jalingo. Doya da manja. Mo ń bẹ ilé rẹ̀ kí ló ṣe fún yín? Da ke ba ka je ka duba nan. Na sha ja masa kunni. Kar ya aure yau. Tarbiya biyo. Doya da manja. Fas daga ina. Ciyawar da kai ke za mu ci gidan mai martaba sarkin. Fito. Mu je wannan akwatin fa. Wallahi ranka dai ba komai a ciki. Me yake faruwa ne? Akwatin dai akwai matsala. Amma dai kuma me akwai 30,000 a gurina za mu iya daidaita. Alhaji. Doya da manja. Falal ɗorayi kuma ya bada umarni. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Rabana la tasigi kulubana. La tasigi kulubano. La tasigi kulubano. Bada isa detano. Habla namla duka ramota. Naka anta luwa.